أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد ‘yan uwana maza da mata ina muku sallama irin ta addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zan yi amfani da wannan dama wajen sanar muku da cewa wannan tasha tamu mai albarka mun buɗe ta ne ba don komai ba illa don karantar da yaren larabci a cikin harshen Hausa. Insha Allah ta'ala wannan tasha za ta ɗauki nauyin kawo muku wannan bidiyoyin a kan lokaci ba tare da wasu jinkiri masu yawa ba insha Allah ta'ala. Da wannan muke cewa idan ka na da bukatan idan kana ra'ayin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka kana iya danna mana alamar subscribe da alamar kararrawa domin da zarar mun ɗora sabon bidiyo ɗinmu a sanar da kai. Wannan shine ya kasance bidiyo ɗinmu na farko a cikin wannan tasha ta mai albarka, da fatan za ku kasance tare da mu don jin irin tanadin da muke ma wannan tasha tamu da asalin abubuwan da muka tanadar muku don ku kawai muka yi, da fatan za ku kasance da mu a cikin sabon bidiyon mu.